Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana na faɗin duniya baki da yana kowa da kowa fatan alkhairi. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan filin mai albarka, wannan gidan namu da ake kira Darul Dalili Foundation TV 3. Allah ya sa mu dace abubuwa da suke damuwa mu na rayuwa yau, Allah ka yaye muna matsaloli da ake ciki na damuwa, Allah ka kawo mana sauki gare shi. Dukkan wanda yake neman arziki, Allah ka buɗe masa kofofin samun sa. Wanda yake cikin damuwa, ya Allah ka ɗauke masa. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ƙara ma muna zama lafiya, Allah ka tunkuɗe mu dukkanin masifa gabar da yamma kudu arewa, albarka annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sirri mai matuƙar inganci na gaske, musamman ɗan kasuwa ko kuma wanda yake neman jama'a, ko kuma musamman a ce kana karɓan babban aiki wajen manyan mutane, kana zuwa kana nema ana maka, ko aikin kamfani ko kuma makamancinsu dai da suka yi kama da irin wannan haka. Ana kiranka ana baka kwantar, kana neman jama'a, kuna haɗawa, gobe a sake baka wani, sai harka ta zo ta kulle ta tsaya. Ko kuma kai babban ɗan kasuwa ne, ana zuwa maka da kaya daga wani waje, ana baka, na raba ƙananan 'yan kasuwa suna karɓa a hannunka, suna zuwa suna haɗa kuɗaɗen mutane suna baka, daga baya jarin ya zo ya karye, komai ya zo ya tsaya. Ko kuma a'a, kai ma'aikaci ne da ka samu wani babban matsayi, daga baya aka yo baya da kai. Kuma musamman a ce kana neman matsayin kuma baka samu ba, to wannan sirrin in ka ji ka tsaya ka saurara da kyau, wannan sirrin naka ne. Duk wanda yake da wannan damuwan, wallahi wannan sirrin nasa ne, kuma sirri ne wanda an cire kyashi, an cire hasada, an cire mugunta, an cire keta, an bada fi sabilillahi. In ka aikata za ka ji daɗi. Sunan Allah 100 ba ɗaya ne ake amfani da su. Ganyen gamji za ka nemo guda 11, ganyen gamji guda 12 ake samu, amma guda 11 shine ake yin rubutun sunan Allah 100 ba ɗaya a jiki. Na 12 ana cikawa da shi. Yawwa, da na 12 ake cikawa. Guda 11 nan kowane za ka rubuta mai sunan Allah guda 8 a jiki. Kowane za ka rubuta mai sunan Allah guda 8 a ciki. In ka rubuta guda 11, zai rage maka sunan Allah ƙwara 11. Ƙwara 11 nan da ya rage, guda ɗayan nan na 12 nan shine za ka ɗauko, sai ka cika wannan guda 11 a jikin ganyen na 12, sai ka shanya ya bushe. In ka shanya ya bushe, alhamdulillah, sai ka ɗan samu waje, sai ka zuba shi, sai ka murmushe shi. Akwai abin da ake saida wajen yan koli, musɗaka. In ka je wajen koli ka ce a baka musɗaka, za a baka. Akwai turaren da ake kira ruhul jinni, akwai kuma jawi. Yawwa, wannan jawul ɗin nan za ka same shi, sai ka samu musɗaka, ka samu ruhul jinni, ka ɗan haɗa shi da wannan ganyen da ka samu, sai ka mai dakan hayaƙi. Kullum da safe kana hayaƙa jikinka, safe yamma kana hayaƙa jikinka. Idan arziki ne fita hannunka, wallahi zai dawo. Dukkanin wani abun da kake nema a rayuwanka, a wanda ka zo ka rasa, bi idhnillahi ta'ala, babu wanda za ka yi kuncin sa, wallahi Allah zai dawo maka shi. Musamman a ce kana neman matsayi. A ce kana neman matsayi, ko na siyasa, ko kuma na cikin mutane, ko kuma na wanda yake sarauta ce haka. Don Allah ka yi wannan hayaƙin, wallahi ko mutum ya kai 100, bi idhnillahi ta'ala za ka yi nasara gare ni. Ko da yaushe kai wannan aikin, wallahi za ka rinka godiya, kana sa albarka ga wannan bayanin da na maka. Musamman a ce kuma harkoki sun tarwatse maka, kana fama da kuɗi, kana haraka da kuɗi miliyoyi, yau gashi kuma komai ya yanke, duk abu ya tsaya maka. To ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai sake azurta ka ta inda baka yi tsammani ba. Ko ina ne Allah zai kawo maka hanyar arzikinka, za ta sake buɗewa. Idan kuma manyan mutane kake mu'amala da su, daga baya suka ƙaurace maka, kaga komai ya yanke, to kowane irin sirri ne aka yi maka, bai jayi annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato darajar wannan ismul azim, Allah zai ɗauke maka wannan wahala. Za ka dawo, mutanen za su neme ka, za ku yi harkokin ku yadda kuka sa, bi idhnillahi ta'ala. Wannan sirri ne mai abin mamaki, wanda ya ji ya ɗauka jarraba, mun bayar fi sabilillahi.